Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau jama'a da dama sun waye gari an ba su content monetization. Babu da nake so jama'a sani, kowa ma za a bi shi matakar ka bi dokokinsu. Idan ka bi dokokinsu insha Allah za su baka. Babu abin da Facebook suke so kafin su baka content monetization shine zama content din naka ne. In kai tele ne a rika ganin fuskar ka kana yanka ko wasu abubuwa. Duk wani abu da ya naka profile picture ɗinka ga kai ne kuma ya zama baka saba. Kuma mu da muke da ma issue a account ɗin ga sun dan tausaya kuma sun ba mu misali bari hau account dina idan na hau kan account dina kun ga a profile dina na professional dashboard nan wajen za ga ina da issue amma duk da haka ba ruwansu da issue din nan sun tsallake sun bani content gashi nan profile has issue to duk da ka hau zaka rika duba professional dashboard ɗinka sai kai can sama inda monetization yake dan zaka zo ka rika duba a gani idan sun ma baka za a gani. Ina ma wanda suka samu murna da kuma ba su samu ba su ma za a ba saboda an riga an yi approving din Najeriya yanzu tana daga cikin kasashen da aka yi monetize ɗinta. Allah ya sa alheri, Allah ya taimake mu baki daya, wannan shine a takaice kenan.